Wata rana wani bawan Allah ɗan kasuwa mai sai da dabbobi yana zaune a bakin shagonsa cikin damuwa da bakin ciki saboda yayi kwana 3 bai sai da komai ba. Jim kaɗan sai wani mutum ya bullo masa da dabbobi guda 10 domin ya saye su shi ma ya ci riba. Hankalinsa ya tashi yana so ya saya domin ya ga dabbobin sun yi sauki, sun yi arha sosai. Ya hango cewa zai ci babbar riba a kansu. Ya buga sama da ƙasa domin ya sami kuɗin da zai sayi dabbobin nan, amma abun ya gagara. Karshe dai makwabcinsa da ke dab da shi shine ya saye su. Bakin ciki da hassada ya kama shi. Karshe dai rufe shagon samai a wannan rana saboda bakin ciki ga samu ga rashi. Washe gari da safe ya fito shago yana taraye irin ribar da makwabcin nasa nan zai samu bayan ya sai da waɗannan dabbobi saboda hassada. Dama dai makwabcin nasa kullum yana riga shi fitowa shago, amma abin mamaki yau yana fitowa sai ga shagon makwabcin nasa a rufe. Sai ya tambayi sauran makwabta, ina wani? Sai suka ce ayya ai wani an yi kurkuku da shi yana kulle. Dabbobin da ya saya jiya ai na sata ne, aka sato su daga gidan sarki. Yanzu haka an yanke masa shekaru masu yawa a gidan kaso. Daga jin haka mai zai yi kawai sai faɗi sujjada ya ce alhamdulillah. Ya ce Allah mai hikima, ashe ni ina can ina ta jin haushi, ina ta hassada saboda na kasa sayan dabbobi kwanaki biyun nan bana ciniki. Ashe Allah ya yi hakan ne saboda ya tsare jini na daga cutuwa. Ya ce alhamdulillah, wani rashin ashe samu ne. Abin da ya kamata mu sani, ita fa rayuwar nan a tsara take, Allah ya riga da ya tsara ta. Duk abin da ya faru da kai yana da kyau ka tsaya tsam da ranka, ka yi tunani mai kyau, ka gane cewa Allah madaukakin sarki iya da wata hikima da ya ɓoye a cikin ta, ko ka sani ko baka sani ba. Shi yasa Allah yake cewa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Za ku iya son wani abu alhali ba ku sani ba wannan abun sharri ne a gare ku. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Za ku iya kin wani abu kuma alhali wannan abun alheri ne a gare ku. Shi yasa Allah yake cewa wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ne ya sani domin ku ba ku sani ba. Shi yasa wata kaddara da kai kana ganin cewa kaddara ce ta sharri, alhali daga baya sai ta juye ta zamanto kaddara ta alkhairi. Wani abun kuma kai kana ganin shi kamar alkhairi ne, amma daga baya sai ya zo ya juye zamanto akasin haka. Shi yasa duk abun da zaka yi ake so kana gaskiya. Allah madaukakin sarki ya samu dace ya baiwa duk wani mara lafiya lafiya.